Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asiri ya tono akan kashe Saiful Islam dan gidan tsohon shugaban kasar Libya, wato dan gidan tsohon shugaban kasa Gaddafi, wanda muke dauke da cikakkun rahotanni wanda zamu bayyana muku a cikin wannan channel ta mai albarka. Sai dai mu sauraro kafin mu ga sama wannan cikakken rahotanni. Idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da mun na roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya cewa samun labaran namu a koda yaushe. Ga cikakkun rahotannin da muke dauke da su ka saurara. Alhamdulillah, wa da fatan kuna lafiya. Alheri yake muku cikin wani canji mai hadari kamar yadda muka gani cikin daren jiya na cewa Saiful Islam Gaddafi, dan marigayin shugaban kasar Libya, shi ma yanzu an je an kashe shi. Bayanai su wane ne suka kashe shi, menene za su karu da kashe dan tsohon shugaban kasar Libya, kuma menene shafan abun nan da kasar mu Niger, musamman da muke da frontier direct, kuma muke da ɗaruruwan dubunnan mutane 'yan Niger a cikin Libya. Kamar da yadda muka gani cikin daren jiya zuwa ranar 4 nan ga wannan wata na Janvier, labari ya to cikin gaggawa na cewa Saiful Islam dan Muammar Gaddafi an kashe shi. Wannan shine ɗa na biyu na Muammar Gaddafi, kuma abun da ya kamata mu gane, Saiful Islam a cikin ɗiyan Gaddafi shine wanda a siyasance za a ce ya gadi tunani na Gaddafi na cewa a yi Libya ta samu incin kanta, da ya zama cewa arzikin Libya in Libya ne yake ma amfani, ya zama cewa Libya ta fita daga ƙasar mulkin mallakan Turawa, ya zama cewa Libya kaman center ne, wuri ne wanda zai jayo 'yan Afirka dan a zo a haɗa siyasance kawunan 'yan Afirka. Idan kuna tuna har lokacin Muammar Gaddafi ya yi ta kewaye yana so a yi kuɗi guda na Afirka, kuma Afirka a hidda visa a zamanto tare. Saiful Islam shine yake da irin wannan tunanin. Tun da aka kashe Muammar Gaddafi wajejen 2011 ko, Saiful Islam aka kama shi, 'yan sojawa suka kama shi, kuma mun gani yadda Libya ta rarrabu gaba ɗayanta. Bayan an saki Saiful Islam a 2017, sai ya je yana zarganiyan shi, yana a cikin da ya zarki Libya ba ya bari ya hito a ganshi. Akwai wasu mutane wanda ake kiransu Luwa Katsan Karantkat, wasu mutane ne da sojawa wanda suke da control king duka territoire da take kusan Trablus. Saiful Islam yana da goyon bayan kabilu da yawa a cikin Libya, har ma akwai kabilun wanda a lokacin da aka yi revolution, ko kuma da aka yi hayaniyar revolution a Libya, wanda da suna control king Gaddafi amma yanzu suna tare da Saiful Islam. Sai ya zamanto Saiful Islam shine ya yi karhi idan an ce za a yi zaɓe, sai ya zamanto kuma faɗa ne na siyasa, wanda Saiful Islam yana ƙara hitawa, yana ƙara ƙarfi, amma kuma su sauran ba su so ya ƙara. Rahotanni suka ce kashe shi da aka yi, an kai hari ne a mazamnan shi a cikin dare wajejen karfe 2:30. Mutane guda 4 suka shiga da bindigogi suka kashe shi, har aka ce akwai cikin ɗiyan shi ma shi Saiful wanda guda ya jimu sosai. Wai harin nan da aka kai a cikin dare, kamar yadda rahotanni suka ce, kamerorin tsaron gidan kenan kashe su aka yi, sai kenan aka ba hanya ga mutanen da su shiga su tashi da shi. Tuhuma da yawa sun hito. Akwai lawyer avokakin Saiful Islam, mace ce ta hito tana kuka, ta tuhumi Khalifa Haftar da cewa akwai da hannun shi a kashe Saiful Islam. Libya duka makoyan bayan Saiful Islam suka hito da har suna kira na cewa 'yan Libya su hito su ma da bindiga don su mai da wannan kashewan da aka yi ma Saiful Islam. Yanzu daban-daban kuma wanda suke cikin Libya sun yi musani na cewa yau a Libya babu wata hukuma ɗaya tsayayya, kowata militia tana kontrolan wajejenta ne. Yau Libya tana nan a siyasance a rikice. Sun kashe Saiful Islam, mutumin guda wanda kawai yake neman ya ceto Libya ya hidda ta. Su Khalifa Haftar, su sauran dukansu ma'aikatan Turawa ne, mun sani, Faransa, Amurka da UK, dan a rika ɗaukan petrol kin Libya da zinariyanta. Yanzu shi Saiful Islam ya mutu, sai mu gani su wane ne za su biyo bayan wannan abun. Har yanzu kenan babu tabbaci wata ƙungiya wanda ta hito ta ce su ne suka yi wannan kisan. Duka wasu milishiyat na Libya, duka wanda ake tuhuma suna hitawa su ce a'a su ba su bane, amma dai mun san da cewa nan da wasu 'yan kwanaki tabbacin zai hito, tun da har akwai wani kuzankin shi wanda ya ce ya san su wane ne suka yi wannan abun, amma ba za su bayyana ba. Alakan wannan kisa da aka yi ma Saiful Islam, kuma da tarzoman da take neman ta taso a Libya wanda ba mu fatanta na bindigogi, dole ne Niger mu san yadda muka kare frontier kinmu tsakaninmu da Libya.
mu kan yanzu Niger muna nan ana hayyata mu da ta'addanci, muna da cikin matsatsalo na politik da ma sauran kasashe makwabta, to ban mu bukatan kuma wata kofa ta sake budawa wanda wasu abubuwa masu hadari za su rika shigo mana daga Libya. Kenan kira ne ga hukuma tamu ta Niger, ga ministan tsaron kasa, ga chef d'etat major, dan urgence kin cewa ayi securizan frontier kin mu ta Libya. Ba mu san wata hadari bane zai iya shigo mana ta wannan hanyar dan mu kare kasar mu bi iznillah. Abun da ya faru kenan da Saiful Islam Gaddafi, baban shi ya zama victim na turawa na cewa ya tashi ya ce dan ya kama kasan shi, yanzu shi ma Saiful Islam haka. Libya haka turawa suke so kullun ta zama a cikin tashin hankali, a cikin hayaniya, a rarraban kawuna, dan su daga ƙasa su rika kwasan abun da suke so. Kuma wannan shine plankin turawa a ko'ina. Mun gani abun da ya faru a Somalia, mun gani abun da ya faru a Iraq, yanzu ga abun da yake faruwa a Syria, kuma yau a Libya mun gani abun da yake faruwa a Congo. Ƙasashe diya wanda inda suna da arziki sai a kawo 'yan ta'adda ko a kawo rebellion da a hayyace ku, a yi ta kashe ku, shi kuma bature a ƙasa yana satan muku arzikin ku. Allah ya kare mana ƙasashen mu daga sharrin duka turawan nan. Mai sauraro, sannin mu da hakurin saurara da wannan labari a cikin wannan tasa mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section, kannan ka bayyana mana abin da ka fahimta a comment section. Mai sauraro, muna ƙara tuna ma idan wannan ya kasance shine farkon shigowarka a cikin wannan channel ta mai albarka, da kada ka manta dangwala mana alamar subscribing da alamar liking akan wannan bidiyo, domin ta haka ne zaka iya cigaba da samun ingantattun labaran namu a koda yaushe.